G25 TV Online ke gabatar muku da labarin littafinsa mai suna Kece Sanadi. Labarin littafin Kece Sanadi mallakar tashar G25 Hausa TV wanda zai dinga zuwa muku a koda yaushe. Labarin littafin Kece Sanadi labarin wani matashi ne wanda ya taso a rayuwarsa bai taɓa samun komai ba. Kaine ne yake zaune yake sallah. Bayan ya idar da sallah sai ya ɗaga hannu ya roƙi Allah, ya Allah ka kawo abin da zai zama sanadin mutuwata. Na gaji da wannan ƙuncin rayuwar, ya Allah ka sani tunda na zo duniya ban mallaki komai ba. Gashi shekaruna sun nisanta, tsufa ya riske ni, ya Allah ina roƙonka ka kawo abin da zai zama sanadin ajalina. Shafawarsa ke da wuya, ya miƙe sai ya hangi wata yarinya tana riƙe da wuƙa a hannunta. Kaine ya sake ɗaga hannu ya ce, ya Allah na gode maka da ka kawo abin da zai zama sanadin ajalina. Samira ce take tafiya cikin hanzari ta tunkaro Kaine gadan-gadan. Shi kuma Kaine yana tsaye yana jiran ƙarasowarta. Samira ta zo za ta wuce, Kaine ya sha gabanta, ta kalle shi ya kalle ta. Daga ƙarshe suka kasance masu kallon juna, su ne wa juna kallon mamaki. Samira ta wuce ta rabu da shi, tana ci gaba da tafiya da wuƙa a hannunta. Kaine bai yi wata ba, ya biyo ta a baya ya ce, kai ai ba zai yiwu ba, ya zan roƙi Allah ya kawo abin da zai zama sanadin ajalina sannan na ga abin da guje masa, bari na bi ta ko a ni ko a ita. Samira tana ta sauri riƙe da wuƙa a hannunta, Kaine yana ta binta. A daidai lokacin wani boka ne zaune a fadarsa a cikin jeji, yana hangowar tawowar Samira a cikin wani ƙoƙo da ke gabansa. Hankalinsa ya tashi ya ce, a'a yau me ya samu Samira take riƙe da wuƙa ta taho nan gadan-gadan, jin dai babu lafiya. A daidai lokacin Kaine ne yake ta sauri, nan take sai ya nemi Samira ya rasa. Nan take Kaine ya dinga gudu ba ƙaƙƙautawa yana neman Samira. A daidai wannan lokacin bokan yana zaune a fadarsa yana kallon ƙwaryar da take gabansa, yana ganin Samira a ciki riƙe da wuƙa ta tunkaro shi gadan-gadan. Babu abin da yake a cikin wannan jeji illa gudu, yana neman inda Samira ta yi. Nan take boka ya firgita, ya buɗe jakarsa ya ɗauko wata wuƙa ya soma wasa ta. Kaine ya yi gudu ya gaji, ya tsaya ya kalli gabas, ya kalli kudu, ya kalli arewa, yana neman Samira ya rasa inda ta shiga. Nan take Samira ta bayyana a gaban boka. Boka hankalinsa ya tashi ya ce, lafiya na ganki da wuƙa a hannunki? Samira ta amsa masa da cewa ba lafiya ba. Haka dai a daidai wannan lokacin Kaine yana ta gudu, nan take sai ya hangi Samira da boka suna tsaye. Sai ya daga hannu ya gode wa Allah, ya sake fita a guje, ya yi maza ya je ya riske su. Bayan ya je kusa da su sai ya tsaya a daidai wata bishiya ya kasa ƙarasawa. Samira ta ce da boka, ka daɗe kana cewa buƙatata za ta biya, buƙatata ba ta biya ba, to a yau ko ni ko kai, ko ka biya min buƙatata a yanzu ko in kashe ka in kashe kaina. Boka ya kalle ta ya ce, kwantar da hankalinki, kin ga wannan ranar ita ake wa laƙabi da ƙarshen tika-tiki tik. Kaine yana tsaye a gindin bishiya ya nemi su kallon mamaki, shi dai ya kasa ƙarasawa kusa da su. Samira ta kalli boka ta ce, duk abin da na mallaka a tsawon rayuwata ka karɓe, sannan buƙatata ba ta biya ba, sannan duk abin da ka saka ni
ka gaya min menene ban yi ba. To ka sani a yau din nan sai ka biya min dukkanin bukatuna, in baka biya min bukatuna ba to wallahi ni ce ajalinka. Khalid da yana ci gaba da tsayuwa a gindin bishiya ya nemi su kallon mamaki. Boka ya kalli Samira ya ce kwantar da hankalinki. Samira ta ce ta yaya hankalina zai kwanta, ka daɗe kana cewa za ka biya min bukatuna sun ƙi biya, hankalina ba zai taɓa kwanciya ba in ba gani na yi ka biya min bukatuna ba. A nan za mu dakata a cikin wannan littafi mai suna Kece Sanadi, mallakar tashar G25 Hausa TV. Za ku ji mu ɗauke da ci gaban karanta littafin a wani lokaci, kai dai kasance da tashar G25 TV Online. Labarin littafin Kece Sanadi, mallakar tashar G25 TV Online. Ni ne naku, Darakta Bashir G. Sharif, da na karanta littafin a daidai wannan lokacin. Ci gaba da kasancewa da tashar G25 TV Online domin samun ci gaban wannan labari mai suna Kece Sanadi. Gargaɗi: ba a yadda a sarrafa wannan littafin ta wata hanya ba sai da sanin tashar G25 TV Online, don littafin mallakarsu ne. In kunne ya ji to jiki ya tsira. Sako daga tashar G25 TV Online.